a ni so rike ka hida abin da ne ta waye kuma an ce mu ban waye tsayawa mu ne muka tsayawa mu ne dole ka ce alin kwata ya tsaya ma wallahi dole kai wallahi billahi ko gidansa an sani mu mun me kuma ya sai dai Allah kun sai mun riga kun sai mun wallahi mai ba abin da bai ma kun sai mun abinci wallahi mun magata wallahi da gidan mun magata muna baka da yawa baka goma ban da ko sisi ina zaman kashe wando yo no kai kana zuwa aikin ma kai aje ka ta gida ka kwanta malam kai dai kira kana ina hello wallahi ina studio ina layout studio sai ku tura min kuɗi ta account ina studio mi kake yi ka zo mu je a ina dan wani abu ne kai za ka kira mu muna kwance gidajen mu da mangariba ko muna wani abu kai zo kuna ina ga mun ga nan ba kariya idan malama za mu ci abinci kullum abinci ɗaya mutum yake abinci garo yake ci da kuwa